To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri mai suna kowane kiɗa. A cikin wannan shirin ne za mu yi ta kawo muku wato yanda ake kiɗa a cikin Flstudio na Hausa. Kuma hadda na turanci su ma za mu kawo muku, duk ba za mu bar ku a baya ba. Kuma kar ku sake manta mun ce duk wani makiɗi da kuka sani a arewa wanda ya yi fice da wanda ma ba su yi fice ba, wanda muke gani da ku samu karuwa a wajensu, to duk za mu kawo muku. To shi yasa muke ce ma in kana amfani da sona ne, in kana amfani da sona kakka damu, za mu kawo ma manya-manyan makiɗa wanda suke amfani da sona su ma, sai ka gaya suke yi, sannan kai ma sai ka yi kamar yadda suke yi, sannan sai ku kure. To yau abin da za mu nuna muku shine comment section. Akwai wanda ya ce yana so ya gani ya ake jera ganguna. Ya ce ya ake jera ganguna, kuma haka za mu nuna muku yadda za ku jera ganguna kala-kala. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu fara nuna muku. Amma farko mun ce muku da ku seta wato tempo naku. Wannan abin tempo ne mai pum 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 pum. Ba in kunna shi, na kunna shi ku ji. Yawwa, kun ji yanda yake. To wannan dai iya sa ka bi ki. In kana kiɗa ka bi ki, na ce ka bi ki ku yi hakuri, tunani ya min yawa. In kana kiɗa ka bi daidai yanda kiɗan yake, that means lokacin da kiɗan yake tafiya da ka bi shi daidai. To duka. Sannan a wannan tutorial da zamu nuna muku, ba mu seta wato tempo namu a 110 yayi. Mun bar shi a 110. Kun gan shi? 110. To sannan kuma in da ka yi kiɗa ga wanda ba su da irin kaman extra abubuwan su kick kamar irin na wannan, to za ku iya amfani da wannan packs da yake FL. Kun gan shi? In kun shiga wannan legacy din da drums ga sunan duk suna nan, kun ji su? Duk za ku iya amfani da su, amma kun san wanda ya fice ya yi fice, mu ba mu amfani da shi. Da wannan za mu yi amfani, amma duk abin da muka yi da wannan duk za ku iya yi da wancan. Bambancin kawai shine wannan an yi ga an gyara shi ne, mu za mu yi amfani da shi, wadancan kuma ba a gyara su ba. Kun gane ai, dai sa aikin ya yi sauki. To ba mu shiga cikin bidiyon, sannan ba mu sa mu ji ya da mu yi. To a nan farko za mu nuna muku yadda za ku sa snare naku. Kun gane? Na ban nema snare mai ɗan karfi. Yawwa kaman wannan wanda ya yi magana, kaga number 1, in da ka yi kiɗa ma, ko in da ka jera ganguna, ka yi shi a kanka tukunnan kafin ka ce za ka yi shi a system. In kaga ka yi shi a system, to ba abin da ka yi a kai ba, amma ka fara yin shi a kanka, irin ka fara yin shi a kanka kafin ka zo ka jera shi a system. Shine kamar haka yanzu. In da ka yi, in za ka yi kamar haka yanzu, kamar yanzu dan yi wani abu, ban gani me dan kawo a kai na yanzu, kamar a ce dan yi katika kaga na yi shi a kaina. To yanzu na seta tempo mu gani, katika. Kun gani? To wannan abu yana dan taimake ni ganewa, kaga yana bugawa kamar kick ne, katika. Kun gane ai. Amma wannan abun baya ja kamar haka, kamar wannan kwallon wannan abun da yake nan, in na cire shi na sa, da ku ji shiru ne. Kun ga babu? To amma kuma in na sa shi katika, kun ji ai. To sannan da ka sa katika, na yi gana san wajen da yake, amma da ka kirga ne. Kun ga box ne, amma kamar ku sa sha wannan layin, saboda yau da mu yi na wannan layin ne, wannan line ɗin da kuka gani, wanda da mu yi nashi kenan. Sannan wani bidiyon kuma da mu yi na wasu a cikin nan, duka sai mu nuna muku yadda za ku yi su, har da na shoki da na miye ne da wani waye duk za mu nuna muku a nan kenan. To amma yau za mu yi na wannan ne kawai. Kun gane? Yawwa. Kun gan shi na wannan? Yawwa. To in yi katika, da ka kirga 1, 2, 3, sai na 4 sai ka sa. Kun ga mun sa na 4, to sai ka kirga 1, 2. Kun gane? Nan ma
abu ɗaya da ka sake 1 2 3 na 4 sai ka sa sai nan ka sa. Yanzu na kunna za ku ji yayi katika. Kun ji yana yayi. Sannan duk abu ɗaya da ka sake in na jera duka abu ɗaya ne ba wani bambanci. Kun gan shi? Ban bar shi haka. Yanzu na yi playing da ku ji ɗaya ne. Sannan kuma in dan sa kick, ban sa kick. Kun ga duk da ka nema kick da ya fi ma kyau. Ban sa wannan tun da tutorial ne ba kiɗa za mu yi ba. To shi kick kuma in za ka sa shi, kun ga nan farko kenan, sai nan ka sa shi a nan. Sai ka duk wannan ga wasu layi da ake ja. Kun ga mun kirga 1 2 3 4. Kun gane in kun ga 1 2 3 4 sai akwai wani layi 1 2 3 4 sai akwai wani layi. To duk haka da ku jera shi a saman layin. Kun gane a saman layin da ku jera shi. In ya wuce layin kuma zai zama wani kala, amma a saman layin ne. Ba ku ji ya yake. Ba mu cire wannan abun ban cire shi yanzu saboda ku ji da kyau. Kun ji ai. Sannan akwai tom. In wanda yake so kun gan su. Shi kuma na gaya ma da ka yi kiɗan ka yi ta yi a kanka. Yanzu mun yi katka. To tom ɗin zan yi shi a kaina. Ka gane? San sanya zai kasance. Kun ga yadda nake yin shi ko? Kun gane ai. To yanzu na sa shi saboda nan ne ina ganin abin yana tafiya. Na ga anan ya nuna mun. Sai nan ma. To ba ku ji ya yake. Kun ga yadda yake ai. To sannan ba wani abu ne mai wuya ba. Sai dai in baka da ganewa ne, baka da kwakwalwa shi ne ba za ka gane ba. Amma kana da kwakwalwa sai ka gane. Yawwa. To mun sa ɗin. Sannan da ka yi neman abin da ka ga zai ma abin ka daɗi duka sa. To ba mu sake sa wani tom ɗin mu ji. Kun gani za mu iya sa shi a wajen, amma ba mu shiga cikin nan saboda mu ga yadda zai buga. To nan yake nuna mun, ba mu ji. Haka ne. To ba mu gani. Yawa. Duk ɗaya ne. Sannan kuma a haka ma da ka yi barin shi sai ka sa shakers. Ba mu nema wani ɗan shakers mai mu nuna muku misali dai da shi. Yawa ga wani. Kamar tsintsiya kenan, ana ce mai tsintsiya amma mu muna ce mai shakers. Za ka iya sa shi haka. In ka canja shi zuwa wannan tsintsiyan, wannan brush ɗin da kuka gani, kawai ja da aka yi. Kun gani? Sai ka rage shi, karan shi ya yawa. Kun gani? Sannan wannan tsintsiyan da aka iya canja shi duk yadda kake so. Bayan ta cirewa ku ga yadda dai ta yi. Kama ce na cire wannan, na cire wannan, na sake cire wannan. Kun gani? Duk za ka yi. Duk za ka yi yadda kake so. Duk za ka yi yadda kake so. To sannan bari mu fita mu
mu sake sabo, wannan kalan mun wuce shi kenan, wannan ba mu shiga mu muku wani sabon kala saboda yau za mu yi guda uku ne. Guda uku ya ishe ku haiko, ya ishe ku. Yawwa, to sannan na biyun da za mu yi, ba mu sa muku na biyun da za mu yi shi ma mu ci gaba. Yawwa, na biyun da za mu yi ban kikiro wani abu a kaina, amma ban sa tempo 110 sai mu kikiro, ko ba mu sa 100 saboda ya bambanta. Ba mu kunna wannan abin. Kun ga wanda za mu yi ai. To a misali wannan nai to kun ga ya soka nan, saboda wannan abin da yake tafiya an kana bin shi ma duk dai nuna ma yanda abubuwan da ya kasance. To ya soka nan. Saboda wannan abin da ya sa ban yi da sori ba, ina nuna muku ne saboda ku gane. To kun ga ya soka nan kenan. To sai mu sake yi abin da muka yi a nan, shi za mu sake yi. To kun ji shi ai. To wato shi wannan kenan, kun ga yadda muka yi shi? Ai kun ga yadda muka yi shi ai. Sannan in za mu sa mai kick, mu ga shi ma ya dai kasance, ba mu sake ɗauka kick ɗin sai mu sa mai. Da mu sake yin daidai yadda muka yi, da mu zo mu sake sawa, sai mu sake kai, mu sake sawa kuma, sai mu yi playing. Kun ji ai, kun ji yadda abin yake. Sannan in muna so mu sa wato tom namu, sai mu sake sa shi ma za mu bi. Kun ji ai. Kun ji ai. To a haka kamar yanzu yanda yake, kun ga ai ya haɗu, ba sai ma ka sa abubuwa da yawa ba. Yanzu kamar yanda yake, in na ban danna piano na, sai ku gani ga buffer size ina daidai ne, idan ya danna piano. Kama haka yanzu kun ga ina playing ai, har kiɗa zan yi, ba abin da ba zan yi ba, dan ya sa yanzu kun gani ai, kun gani ai. To kun gani duk bayan da ba za ka iya yin wannan abubuwan ba. Kun gani? Wato wannan shine na biyu. Sannan za mu sake zuwa wato na uku. Wato shine na ƙarshe da za mu yi muku. Yawwa, ban ji daɗi da ran barku ba, na fi son in ta muku magana. Yawwa, to sai na biyu da za mu muku. Ban cire waɗannan. Control X. Na biyu da za mu muku, ba mu ga wanne za mu yi. Ba mu sa shi a 110.
to wannan abin shi dai maimaita ba wai wani abu ba, yadda muka sa shi haka shi dai sake maimaita. Yawa, to haka za mu sake maimaita shi, haka za mu sake maimaita shi. Yawa, kun gani sai mu sa kick namu iri ɗaya. Sai ton namu tom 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 tom. Mu gani? Kun gani? Bungun. Kun gani ai? Duk wannan abubuwan ba wahala. Kun ga yadda muka yi su ai, duka kun gani. Sannan duk wannan shi ma za ka iya sa mai komai. Kun gani ai, to wato ga comment section namu muna godiya da ga wanda ya mana magana akan wannan, ya mana magana akan jera kiɗa, jera ganguna, to mun nuna muku. Sannan duk mai son ya ga mun yi wani abu da shi ma bai fahimta ba, duk kuma na magana a comment section, muna nan da ku, ba za mu taɓa barin ku ba. Kuma kar ku damu, abin da muke muku shirye-shirye yana da yawa, yana da yawa, saboda yanzu mun lura waka tana cikin abin da ana so a arewa sosai. To ba masu yin irin wannan channel namu wanda za su koya ma wanda suke tasowa, shi yasa muka bude wannan channel din tare da S2 ya bugu, in kun gane, shi yasa muka bude wannan channel din saboda mu koya ma ƙananan makiɗe da hadda wanda suka yi nisa su koya daga ‘yan uwansu makiɗa. Kuna jina, saboda in a harkan kiɗa ne, duk wanda ya ce ma wai shi ya yi gaya ya wuce inda ake ba wanda zai ce ma shi ne yau on top a kiɗa ko shi ne waya a kiɗa. Duk yanda kake yi sai kaga ƙaramin makiɗi ya zo ya yi kiɗan da ya fi naka tafiya nesa, kai da kake tunanin kayi shekara da shekaru a fannin masana'antar kiɗa. Kuna jina, to a kiɗa ba wanda za a ce ma wannan shi ne waye, shi ne waye. Kowa da kalan yanda yake aikinsa, kuma kiɗa ba a mata fahari ana cewa wa ni kaza kaza, wannan kiɗan kaza kaza, ba a mata haka. Kuma kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna mana like, ƙararrawan nan ku danna shi, kamar yadda muka gaya muku da mu yi ta kawo muku bidiyo, ba za mu taɓa barin ku ba, dole za mu yi ta kawo muku bidiyo kullum kullum kullum. To godiya muke jama'a, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sati. Godiya muke.